dan Allah yi mana bayani akan yadda ake yin sallar dare don mallam ina so in dinga yi sallar dare bayan isha take farawa har zuwa keto alfajir sai mutum ya duba ya ga wani lokaci ya fi masa sauki da zai dinga sallar dare kafin ya kwanta ko bayan ya kwanta ya tashi a tsakiya zaka sa ta ko kuma a ƙarshe ko a farko wani farkon zaka ga yafi jin nishadi da an yi isha zai nishadi ya ji daɗi to sai ka dai kai ta sallah zuwa 10 ka gaji sai ka kwanta kai baccin ka daga nan kuma sai asuba wani kuma zai iya raba ya sa sallah a tsakiya yanzu kai bacci ka tashi kamar karfe 1 in kai sallah kuma awa 2 sai kuma ka sake kwanta bacci daga nan sai ka tashi kai asuba wani kuma zai tabbacin sa sai can karshe kamar 3 ko 4 sai ya tashi sai ya aulala ya ta sallah ya tauna ya ta zikiri kuma har a kira sallah ya je ya sallah asuba to ba a so dai a ce dare yana tafiya a cikin ukun nan baka kwashi rabanka ba ko a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe kuma tsayuwar dare da sallar dare da ibadar dare da roƙon Allah dare wanda ya tashi da daddare shi sa ka Bahaushe yake cewa lalle ka tashi ka wa kanka qiyamul layl Bahaushe yace ware ka tashi ka yi wa kanka qiyamul layl Bahaushe ya yarda da qiyamul layl cewa in kana tashi da daddare kana sallah to kawai za a ga fuskar ka tana haske ne da rana domin ka tashi da daddare ake rabo kada za ka tafi kasuwa ko ma'aikata ko waye kwaye lokacin da Allah yake cewa ina masu roƙo ba su kana baccin ka ina masu neman kariya an kare su ina masu istighfarin yafe musu lokacin ya kamata ka tashi kowa yana bacci ka tashi ga yawa Allah damuwarka na gona ba a Lagos da ya burge ni karfe 3 zaka ga ana tashi malam 3 zaka an fara dora tukunyar sanwa masu tafiya office wasu tun 3 nan za su tafi in baka tashi ka tafi 3 nan ba sai ba za ka iya zuwa ofis ba saboda gosulo masu sana'o'i a nesa za ga sun tashi karfe 3 malam wannan abin ya burge ni mai neman duniya ma ya tashi karfe 3 kawai kai da kake son haɗa ma biyu so matasa bacci ba naku bane gaskiya mutum ya tashi in bokon kake ma a lokacin kwakwalwarka sharp ka yi bacci ka huta za ka ga duk chemistry nan ba za ka haddace su formulolin duk za ka haddace in ƙur'ani kake hadda in gina rayuwarka kake so ka yi don Allah ya maka albarka a gaba ya tsare ka ya baka kariya ya maka arziki ya maka wadata kuma ya shiga lamarinka to sai ka tashi ka fara gini tun yanzu wanda yanzu zai mutum da daɗi in kulli layli qad autara rasulullah na Aisha tace manzo Allah yayi wutiri wani a farkon dare wani a tsakiya wani a ƙarshe wata ran zaka ga ai ka gaji abin da ya kamata ka fara yi bacci don ba a son a haɗa ƙiyamun layli da bacci ko da gajiya saboda zaka ji kana jin bacci to annabi sallallahu alaihi wasallam in kana sallah ko kana karatun qur'ani ko kana addu'a ko kana zikiri ka ji bacci kwanta ya tafi saboda lokacin kana addu'a ne amma sai ka je kai ta sabo kai ta karanta abun ba daidai ba saboda baccin da yake rinjaya ka to haka kowa akwai yadda Allah ya halicce shi yanzu akwai sahabbai sayyidina Abubakar shi ya kasance sai yayi bacci ya tashi yake wutiri shi kuma sayyidina Umar sai yayi wutirin sa yake kwanta kuma kowanne annabi ya ce yayi daidai to ya dangana kowa sai ya duba ya ga a wani lokaci ya fi jin nishadi qiyamul layli kamar wani turke ne mabayin Allah akan bin Allah duk wanda ya tsaya akan qiyamul layli duk wanda ya kafu akan qiyamul layli yana da wahala ya koma baya wajen riko da addini kuma duk abin da zai zo da sunan addini wanda yake qiyamul layli zai dauki abun tak ba tare da ya ga nauyin abin ba amma in mutum zai iya sake sallan dare to duk yadda kake ganin ya rike addini zai iya lalacewa qiyamul layli man sagir kaman wani turke ne idan har kama kanka tarbiyya ka nemi taimakon Allah akan sallan dare to insha Allahu al'amarin bin Allah kullum gaba zaka dinga yi amma in ka sake qiyamul layli to komai ma da ka iya sakewa wata ran sai kaga watan ka guda baka karanta alqur'ani qiyamul layli kamar yadda muka ambata shimfiɗa ce da kowane bawan Allah yake neman ya dace da ita mu yi ƙoƙari wajen tarbiyyar kanmu akan sallan dare alkhairai mafi yawa na duniya da lahira suna cin qiyamul layli alkhairai mafi yawa na duniya da lahira suna cikin qiyamul layli annabi sallallahu alaihi wa sallam
cikin hadisin Abu Umamah al-Bahili, al-Imam Tirmidhi ya fidda hadisin, Malam Albani ya hassana shi cikin Irwaul Galil. Annabi ya ce alaikum bi qiyamil layl, annabi ya ce na hore ku da sallar dare. Karka yadda wallahi in dai kwanciya ne yana nan yana jiran ka. Karka yadda malama, karka yadda in dai bacci ne yana nan, za ka zo ka yi baccin da ko an tashe kama ba da ka tashi. In bacci ne yana jiran ka, karka yadda ka bata lokaci. Ubangiji ne ya umarce ka, annabinka ya hore ka da shi, karka yadda. Annabi ya ce alaikum bi qiyamil layl, annabi ya ce na hore ku da qiyamul layl, sallar dare, fa innahu da'abu salihin qablakum. Annabi ya ce qiyamul layl al'adar salihai ne kafin ku. Duk al'ummomin da suka zo, duk wani salihi, duk wani nagartaccen bawan Allah, to qiyamul layl al'adarsa ce, ba fa yana yi bane, a'a ta zama al'adarsa ce. Rayuwarsa tana haɗe da qiyamul layl. Karka yadda waɗannan kwanaki da muke cikinsu, yau ba daɗi, jiya ba daɗi, gobe ma in aka wayi gari ba daɗi, ka yi taɓata lokacinka akan abin da ba shi da amfani. Karka yadda. Fa innahu da'abu salihin qablakum, annabi ya ce qiyamul layli al'adar salihai ne. Salihi baya wasa da qiyamul layli. Jama'a kun ga qiyamul layli, moromoron rayuwar duniya da lahira mafi yawa an sa shi a cikin qiyamul layli. Annabi ya ce fa innahu da'abu salihin qablakum, al'adar salihai ne kafin ku. Wa huwa qurbatun ila rabbikum, annabi ya ce kuma kusanci ne zuwa ga ubangijinku. Qiyamul layli yana daga cikin ibadar da yanzu zaka samu kusanci a wajen Allah. Duk abin da za ka yi amfani da shi, duk abin da za ka nemi kusancin Allah da shi wajen da'a ma Allah, to qiyamul layli na daga cikin na gaba yanzu ka samu kusanci a wajen Allah, sallan dare. Domin ita qiyamul layli kusan madarar ikhlasi ne. Kai kadai za ka tashi, kai sallarka, kai kadai za ka tashi, ba don ka nuna ma wani ba, a ɗakinka za ka tashi. Tana daga cikin ibadodin da aka fi yin su don Allah. Wa qurbatun ila rabbikum, annabi ya ce qiyamul layli kusanci ne zuwa ga ubangijinku, ma'ana ibada ce da take kusantar da bawa zuwa ga Allah. In har kana so ka samu kusanci abun Allah, ka rike sallar dare. In kana so ka samu kusanci a wajen Allah, ka rike sallar dare. Annabi ya ce wa makfaratun lisayyi'at, sannan kuma tana kankare zunubai. Sallar dare tana goge laifuffuka. Mutum zai tashi da laifuffukansa da zunubansa, ya tashi ya yi ƙiyamun laili, yana sallar ana kankare laifuffukan, yana sallar ana kankare laifuffukar har ya idar da sallar. Ita kadai ƙiyamun laili goge laifuffuka take. Annabi ya ce wa manhatun lil ismi wa manhatun anil ismi, sannan tana hana sabon Allah. Qiyamul laili tana taka birki ma laifi. Idan mutum yana qiyamul laili, in mutum na qiyamul laili, ko appointment suka hada da karuwa, yana da wahala ya iya zuwa. Zai dinga shiga damuwa da firgici sai ya kauce ma wannan sabon Allah. Idan zai yi laifi ko a ofis ne, shi kadai sai hankalinsa ya tashi, ko a gida ne shi kadai hankalinsa ya tashi, sai ya firgita, sai ya dinga samun damuwa, karshe sai ya kauce ma laifi. Annabi ya ce qiyamul layli yana taka birki wa mutane daga saba ma Allah. Idan kana so ka yi wa kanka turki, wannan kuma al'adar sallah ce gaba. Salata tanha anil fashai wal munkar, Allah ce sallah tana hana alfasha da munkari, munanan ayyuka. To qiyamul layli tana da wannan sinadarin na musamman, hana mutum saba ma Allah. Annabi ya ce ku rike qiyamul layli. Abu na farko, annabi ya ce al'adar salihai ne. Abu na biyu, annabi ya ce yanzu
takan samar wa mutum kusanci a wajen Allah. Na uku annabi sallallahu alaihi wasallam yace tana kankare zunubai. Na hudu annabi yace tana hana saba ma Allah. Wanda yake yin sallar dare zaka samu kuma matsala a wurinsa akan sallar rana. Idan sallar rana tana gagarar waɗansu, za a kawo maganan gagarar waɗansu akan sallar dare. Idan mutum yana makara akan sallar rana, za a samu mai sallar dare kuma a ce zai makara akan sallar rana. Mutumin da yake yi tashi karfe 3, karfe 2, karfe 1 yayi sallah, za a rasa sallah a wurinsa karfe 1 rana, karfe 4 rana. Wannan shi ne muhimmancin qiyamul laili. Saboda duk abin da aka dora maka mai nauyi a addini, in kana qiyamul laili zai maka sauki. Saboda za mu dora maka abin da yake da nauyi. Wannan abun an dora maka allazi anqadha dhahrak, ya sa bayanka yayi nauyi, amma da qiyamul laili zai maka sauki. To haka duk abin da yayi wahala qiyamul laili yana sauƙaƙa shi. Sannan kuma sallah a cikin dare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya rike ta, to Allah ya nuna cewa ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda Allah madaukakin sarki tun da ya nada annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin jagora kan kowa, sai Allah ya ce to ka rike sallar dare, saboda zai sa a daga ka a matsayin da ba wanda ya taka wannan matsayin. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, saboda me? Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To kuma duk wanda ya bi tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma haka zai yi. Shi yasa Allah ya yaba shi da waɗanda suke qiyamul layli. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu kaidawa wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Da waɗansu wanda suke tare da kai, amma waɗansu ba kowa ba, su ma suna yin irin naka. Haka duk wanda yake so ya yi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to bayan ya cika sallar rana, a rika samun sa yana sallar dare. Sallar dare tana da muhimmancin da in dai ka gane ta, kuma Allah ya baka muwafaka, wallahi ba za ka bari a barka a baya ba. Jama'a ku koyi wannan falala ta tashi a cikin dare mu yi sallah. Ka koya wa kanka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wani nana Aisha ta ce, ya Rasulallah, kan samu ka huta mana, na so mu ɗan yi hira. Sai ce, ya Aisha tu da'ini a'bud rabbi, ya Aisha barni in gana da Ubangiji na, daren nan ba naki ke kaɗai bace. Ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam abin tausayi, tana kallonsa ita ba sallar take yi ba. Ta ce ya tashi ya yi sallah, ya yi sallah, ya yi sallah, ya yi kuka, ya yi kuka. Ai ba a saba ganin irin wannan a sallar farilla ba. Shi yasa imani ya jiƙa ka sosai, ka ji ka tsuma da imani, ka ji da gaske jazaba ta kama ka ta imanin tauhidi ba na bid'a ba, wallahi sai a cikin qiyamul layli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, yayi sallah, yayi kuka, yayi kuka. Ta ce ya yi ruku'u, ya yi kuka, ya yi kuka, ya tashi ya yi kuka, ya yi kuka. Ta ce wallahi bai daina sallah ba tun da ya ce mata, ta ce ina so in yi hira da kai ya Rasulallah. Sai ce ki haƙuri, ina so in gana da Ubangijina, ki bani time. Ta ce wallahi bai daina sallah ba, sai da Bilal ya zo ya ce ya Rasulallah an kira sallah ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka a talfajir ya fita. Ta ce yakan yi sallah saboda kasan annabi sallallahu alaihi wasallam jikinsa akwai alamar hutu. Jikin annabi sallallahu alaihi wasallam taushinsa. Sahal ya ce idan kai hannu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka gane cewa lallai taushi ashe akwai abin da yafi auduga taushi. Baka duk yanda kake ji ka haɗu da jikinka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka kai na Muhammadu Rasulullahi. Ga kyan gaɓoɓi, ga kyan sura, ga cikan halitta. In akwai abin da za a iya ba wa wani na cikan halitta da kwarjininsa, to an ba shi ne bayan an ba wa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wannan jikin ya sadaukar da shi ga Allah,
yace da'ini a'budu rabbi, ki bar ni in bauta wa ubangijin da ya gina wannan jiki. Shi yasa in ya tsaya ya fara sallah tace yusalli, yace fala tasal an tulihinna wa husnihinna, kar ma ka tambaye ni tsayin sallar da kyan sallar. Irin sallah ne fa wanda Ummu Salama tace idan ya tashi karatu tace ya qara'u ayatan aya, baya hada aya biyu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai tsaya Ar-Rahmanir Rahim Maliki yawmiddin. Tace irin karatun da zaka iya fassarawa inda kana bin sa, kana yi yana yi kana fassarawa, haka yake karatu. Amma a irin wannan karatun Huzaifa yace na bi shi sallah, ya karanta Fatiha, ya dauko Baqara, ya sauke ta izu nawa, ya dauko Nisa'i, ya sauke ta, ya dauko Ali Imrana, ya sauke ta, in ka hada ya zama nawa, izu 10.5. Yace yana tsaye kyam, kumin laila illa qalila, yace kai sallah a cikin dare sai dan kadan zaka rage. Haka duk wanda ya bi irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, zai zama cikin wata'ifatun minal ladina ma'ak, waɗanda suke tare da kai su ma haka suke yi. Haka qiyamul laili wato sallah ce da Allah madaukakin sarki ya girmama al'amarinta a cikin Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya muhimmantar da ita a cikin hadisi. A cikin Alƙur'ani Allah ya ce dukkan bayin Allah in dai nagari ne to suna sallah da daddare. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Da waɗanda suke kwana suna sujada suna tsayuwa ga ubangijinsu. Wace sallah ce ake kwana ana yi? Aka san ba sallar farilla bace. Sannan Allah ya yabi, ya ce duk waɗanda suke da ilimi in dai sun san Allah kuma sun bambanta da sauran mutane to suna qiyamul layli. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce waɗanda suka sani ai ba za su yi daidai da waɗanda ba su sani ba. Waɗanda suka sani kan a cikin dare a nan ne suke guna sun sani. Ana al-laili, awoyin cikin dare, sajidan wa qa'ima, yana sujada, yana tsayuwa, yahdharu al-akhirah, yana tsoron lahira, wa yarju rahmata rabbi, kuma yana kwadayin rahama a wurin ubangiji. Allah ya ce amma sai masu hankali ke gane wannan. To bari in gaya muku sirrin qiyamul layli, sallar dare. Duk wanda ya saba yana sallar dare malam, abinda malamai suke cewa duk wanda ya saba yana qiyamul layli malam, Allah yana masa wata alfarmar da har mutuwarsa sai ya mutu yana yi. Zaka ji an ce ai alaji sai da ya qiyamul laylin sa jiya da daddare. Duk wanda ya saba yana azumin litinin alhamis, Allah yana tsare masa wannan alfarmar, kaga yana yi yake mutuwa. Sai dai in wani ciwo ya kama shi ne zai hana shi yin azumi, amma kuma duk ranar sai ya tuna wannan ibada. Yanzu idan annabi ya yi ta wannan sallah kafafuwarsa suna kumbure, ni da kai matasa ya kamata mu bata lokacin samartakan mu a kwallo, a yawace a aikin banza da aikin ƙarfi. Sallah ta gagare mu, shimfiɗarka tafi ƙarfinka, ita za ta rinjaye ka. ɗakinka ba inda kake sallah, ba sallaya a ɗakinka. Amma in harkar duniya ne kana gaba, to ina son annabi. Nan ne ake son annabi malam. Duk mumini na ƙwarai yana raya da ransa. Yawwa daman tuntun maganan ma makara asuba ko ba a tashi asuba ba, kai ba kamar san da wannan ba. Kawai in an gaba ka zo asuba ba, ko ciwo ko wata matsala ko an yi wani abu mai nauyin gaske da daddare watakila an shafa. Akwai wanda shi kwata-kwata maganan ya makara asuba ma bata taso ba, shi baya yi.
in baka gan shi ba bai da lafiya ne kurin ko ya yi tafiya. Amma yace shi baccin ma haramun alaihi ma ana sallah yana bacci kawai gaba ɗaya gangan jikinsa ya saba baya iya bacci ana sallah asuba. Duk ranar da aka yi asuba ya aka idar da sallah bai yi tashi ya sallah ba, a firgice yake tashi. Akwai waɗannan bayan Allah jikin ya saba, ku kula da kyau. sallah zalisan fa idza arada an yarka qama fa qara'a thumma raka. Allahu akbar. Da yake annabi yana karanta surori masu yawa, Baqara a sauke ta, Ali Imran a sauke, Nisa'i a sauke, Ma'ida, duk a raka'a daya malam, duk a raka'a daya. Wannan kai kuma fa sai kai sati baka gama wannan surorin ba, shi a dare daya a raka'a daya. Da haka sai ya zauna ya ta karanta su a zaune. Idan ya kusa ya ruku'i sai ya tashi sai ya miƙe, sai dan karatu kaɗan sai ya ruku'i. Wannan wani nau'i ne na sallar dare, nau'i ne na sallar dare. In ka ga kafarka tana ciwo ko jikinka ya nauyi ko tsufa ko shekaru ko larura, to sai ka zauna ka yi dab da ka kusa ka yi ruku'i, shafi ɗaya saura ka yi ruku'i, sai ka miƙe sai ka karanta a tsaye sai kuma ka yi ruku'i. Haka annabi yake sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar. Malamai suka ce sallar da annabi yayi a zaune ta qiyamul layli a rayuwarsa kaɗan ne, ba mai yawa bane. Ba mai yawa bane. Wasu malamai suka ce adadin surorin ayoyin da yake karantawa kafin ya rukuyi din yana sallar zaune tana kaiwa ayoyi 30 ko ayoyi 40. Ka ji fa, dab da zai yi rukuyi in saura ayoyi 30 ko 40 sai ya rukuyi. To malam wanda ya tashi wannan sallah da daddare ya raya daransa, akwai matsalar ya je masallaci da su ba? To amma wallahi malam yanzu rikici ake da mata da yara. Duk wani magidanci sai kayi da gaske, in ka kyale iyalanka wallahi ba su rinka tashi da asuba ba. Sai kayi tabi, ku tashi lokaci yayi, ku tashi. Yara, wani yaron fa sai da buta ake zuwa kansa, mara kirki. In dai za ka taba jikinsa ya tashi wallahi bai tashi ba, sai an je da kofin ruwa a yayyafa a fuska ya firgita ya tashi ya musalla. Amma in za a bar shi a karan kansa, yau balagaggen yaro malam, yaron da ya balaga yau in ya mutu in baya yin kaza wuta za a sa shi, zai gaina kwanciya ma ya fita sallah. Asararre, ai asara ce ba karamar asara ba. Kuma ku ji wani abu guda, alamar imani na gaske fitar sallah asubahi. Dan ita ce sallar da munafukai ba sa fita. Duk munafiki asubahi ta fi ƙarfinsa. Ina wane shi, muminai su ne suke dukan shaidan su fita. Wannan baccin da kake gani wallahi kowa yana jinsa. Amma haka ko yau din nan ni da nake ta muku wannan zakin bakin ina karatu da ƙyar na yin kura na tashi, na ce zuciya ta tashi, jikin baya so na miƙe. Wallahi in an banni da in a sona ne sai in kwanta in ta bacci, amma ina na isa. Akwai wata tafiya a gabana ina tsoronta wallahi. Tab, wanda kabari yake jiransa yana da wani hutu ne? Wanda gidan kabari yake jiransa yana da wani gado mai faɗi da zai huta? Wanda zai shiga cikin rami matsatsai ba fanka, ba tayal, ba window, ba air condition, ba katifa, ba bargo mai laushi, ba filo, ba iska, ba ci ba sha, shekara 1000 za ka iya yi wallahi a cikin kabari in Allah bai tashi kiyama ba. Shekara 1000 kana kwanci a wannan ramin. Ka isa ka zo ka kwanta wai yanzu wai hutu kake nema? Yau akwai wani hutu a kanka? Ka gane me nake nufi kuwa? Wani zai iya yin shekara 1000 a cikin ramin nan ba a tashi kiyama ba, iya jira. Malam ka rubuta idan ya tafi ba a sa'a ba.
ka kwatanta min rayuwar da zai a cikin kabari shekara 1000 yana kwance kuma ya tafi ba a sa'a ba, yana cikin azaba. Ka gaya mai mace irin rayuwa zai wannan mutumin. To akwai mai shekaru dubbai Allah ya bar wa kansa sanin shekara nawa zai. wallahi yanzu in ka fadi ka mutu yanzu aka binne ka, ka san saura shekara nawa Allah ya tada kiyama? Ka sani? Duk wanda ya fadi ya mutu yanzu aka binne shi ya san saura shekara nawa a tashi kiyama? Allah cikin iyayenmu malam, Allah cikin iyayenmu, Allah cikin malamanmu, Allah ya musu rahama, Allah ya yafe musu ya rabbal alamin ya Allah. Allah haskaka kabarin su, Allah karama mu da wahalar kabari. Kai da kake da wannan tashin hankalin a gaban ka? babu. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Allah ya ce mun aiko ka ya Muhammadu mai shaida ne akan al'ummarka dangane da abin da suke aikatawa. Annabi zai ba da labari akan abin da al'ummarsa su, kuma zai ce, Allah zai ce wannan shine shaida na aiko shi zuwa gare ku. Ba a yi muku wa'azi ba? Ba a ce muku annabi ya zo ba? Ba a karanta muku ayoyin Allah da hadisansa ba? Wa mubashiran, annabi mai albishir ne ga wanda ya amsa masa cewa zai samu lada. Bin annabi ba aikin banza bane, ana biya. Wa yake biya? Allah. Yin ibada ba aikin banza bane, ana biya. Wanda i karanta Qur'ani Allah zai biya shi. Tashi yaron nan ya tsaya, tashi ka tsaya. Wanda i karanta Qur'ani Allah zai biya shi. Wanda i salatin annabi Allah zai biya shi. Wanda i istighfari Allah zai biya shi. An ce muku kyauta ake yi? Akwai wanda yake bin Allah bashi? To yaya abin da za a biya ka kana sakaci da shi? Dan adam ma yake biyan ka abu kake yi da gaggawa da karfin jiki, ballantana biyan Allah. Biyan Allah? Kuma wallahi wannan abin da za ku rinka yi na ibada, karatun Qur'ani, salatin annabi, istighfari, shine ake tara ma ake tara ma ake tara ma. Idan ka mutu sai Allah ya ce ku tattaro masa wannan abin, sai a tara maka, sai a ce Allah ya ce ku kai shi gidan aljanna. To amma malam ba ka yi, shedan ya hana ka karanta Qur'ani, ba ka iya bude Qur'ani, ba ka karantawa, ba ka zaman zikiri, ba ka iya yi, ba ka zama kai salatin annabi, ba ka yi. Shedan ya ce a'a kar ka yi. Wa nadhira, annabi mai gargadi ne, mukhawifan liman asahu bil adab, yana tsoratar da azaba ga wanda ya saba masa.